Eazy-E ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙa a duniya, sai dai cuta ta kashe shi tun kafin ya fara jin daɗin abun da ya gina da hannayensa. Kafin shahararsa, kafin shiga rikici, kafin gado da ya bari, Eric Linwright kawai yaro ne bakar fata da ya tashi a gurin da tsira ya fi mafarki muhimmanci, Compton, California a shekara ta 1970. Eazy ya koyi wata tsari da ke nuna cewa idan har ba kare kanka ba, to babu wanda zai kare ka a duniya. An haife shi a shekara ta 1964 cikin talauci, cikin rikici, cikin matsin rayuwa. Makaranta ba ta yi masa gata ba, dama kuma ta masa nisa. Abin da yake kusa da shi shine kuɗin gaggawa tare da hatsari da ke ɗauke da su. A samartakarsa Eazy ya bar makaranta, ya shiga harkar sai da miyagun ƙwayoyi. Karakokin na yaduwa a unguwar bakar fata a America. Compton kuma ɗaya daga cikin wurare da suka fi shan wahala kan wannan abun. Eazy bai alfahari da wannan rayuwar amma tana biyan sa. Kuma wannan kuɗi ne daga baya gina abun da babu wanda ya zata. A tsakiyar shekarar ta 1980, Eazy ya lura da abu guda ɗaya. Tituna suna da labarai da yawa amma kuma babu wanda ke faɗan su da gaskiya. Rediyo na yin ƙarya wa mutane saboda su samu kuɗi. America kuma suna son a yi shiru a wannan harkar. Sai Eazy ya fito ya abun da ba kasafai ake iya samu a yi ba. Ya ɗauki kuɗinsa da ya samu daga tituna, ya je ya siya kayan kiɗa, ya biya kuɗin rekodin, sannan sai yanci da wannan muryar tasa ta hanyar waka. Bai fito daga kamfanin kiɗa ba, bai nema izini ba, shi ya ɗauki nauyin wannan juya halin da kansa. Daga nan ne sai aka haifi kamfanin Ruthless Record. Eazy bai taɓa cewa shine mafi ƙwarewa a wajen rap ba. Muryarsa mai kauri ce, mai ɗaci ce da ba a goge ta. Amma gaskiya ita ce gaskiya ta fi kammala muhimmanci fiye da komai. Lokacin da ya haɗu da su Dr. Dre, Ice Cube, McRae da DJ Ella, wani abu mai hatsari sai taso. NWA Records ba kungiya bace kawai, kungiya ne mai matukar haɗin kai. Kungiyar su na magana kan cin zarafin 'yan sanda, wulakancin launin fata, miyagun kwayoyi, kungiyoyi da fushi ba tare da neman afuwa ba. Sai aka saki wakar Fuck the Police. Wannan waka kadai ta sa Eazy da kuma NWA sai suka fara zama abokanan gaba ga hukuma. FBI tana aiko wasiƙun gargadi, rundunonin 'yan sanda suka fara hana wasannin su, masu gidajen kiɗa suka fara tsoron wannan abun saboda matsin lamba. Ba a tsaya zargin shi da batanci kawai ba, an fara kai masa hare-hare, amma maimakon ya ja baya sai ƙara matsawa gaba saboda ya fahimci abu guda ɗaya. Idan ana kokarin rufe maka baki, to gaskiya da kake faɗa yayi ƙarfi, kuma daga nan za a fara jinka. America bata shirya da wannan gaskiyan ba. A cikin NWA kuma sai rikici ya fara tashi, kuɗi da iko suka fara shiga tsakanin su. Ice Cube ya bar wannan kungiyar yana zargin Eazy da kuma Jerry Heller da cin moriyar wannan kungiyar. Daga baya Dr. Dre ma ya tafi. Kotuna suka mai gurbin zumunci, waƙoƙin zage-zage suka mai gurbin wannan haɗin kai din. Kungiyar ta canza tarihin kiɗa gaba ɗaya, ta rushe saboda girman kai, rashin amincewa da kuma matsin kasuwanci. Eazy ya tsaya shi kadai mai kuɗi, mashahuri amma cikin kadaici. Duk da haka tasirinsa bai mutu ba. Ruthless Records ta ci gaba da zama, mawaka sun zo kuma suka tafi. Rap na West Coast kuma ya ci gaba da wanzuwa a duniya saboda Eazy ya tilasta masa ya wanzu. Ya bude kofofi a duniya da ba za su taba kulluwa ba. Amma bayan wannan hoton ikon, akwai wani abu da ke faruwa a bayan fage. Rayuwar Eazy ta sirri cike take da rikice-rikice, dangantaka da yawa, ya'ya da yawa, hutu kaɗan, kulawa kaɗan, rashin taka tsantsan, sai kuma wani abu kwatsam ya tsayar da wannan abun gaba ɗaya. A shekarar 1995 an kai Eazy asibiti. Da farko sai aka ce yana da cutar huhu. Yan makonni kaɗan daga baya sai gaskiyar ta fito. Yana cutar sida, cutar kanjamau wato HIV. Duk duniya suka girgiza, hip hop ta tsaya cak, tituna suka yi shiru. Mutumin da ake danganta su da tsauri, hatsari da kuma tsoro yanzu yana fuskantar abun da ba a gani da idanu, abun da ba a iya tsoratar da shi. Bayan kwanaki kaɗan sai fito ya sanar da wannan cutar nasa. Eazy sai ya mutu yana da shekaru 31 kacal a duniya. Mutuwarsa ya haifa jita-jita marasa karewa. Makirci, cin amana, gaskiya sai ta gaurayu da labari, amma abu guda ɗaya sai ya tsaya. Eazy bai samu lokacin kare gadonsa ba. Ya tafi ba tare da ya gama gina wannan labarin nasa ba. Ya tafi kuma ba tare da ya ga girman da hip hop zai iya kaiwa ba. Eazy ya sauya rap daga nishadi zuwa gaskiya. Ya tilasta wa America jin muryoyi da take son ta yi watsi da su. Ya nuna cewa ba sai ka samu amincewar masana'antu ba kafin ka gina daular ka ba. Kuma ya nuna cewa yancin faɗan albarkacin bakinka ba kyauta bane. Kullum yana zuwa ne tare da makiya.